ga masu buƙatar fim ɗin magauta za su iya su duba comment section na farko ko kuma description na wannan bidiyo domin su sauke, sannan za su iya su yi joinin na telegram namu domin samun fina-finai a kyauta. Mun gode. Dukan yabo da godiya da kowane irin nau'i na kirari su tabbata ga Allah maɗaukacin sarki. Tsira da salati da amincin Allah su ƙara tabbata ga farin jaka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da tabi'ai da malamai da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har izuwa ranar alkiyama. Bayan haka wannan darasi yana koyar da mu rayuwar mu ta nan gaba, wato rayuwa bayan mutuwa. Allah ya sa mu dace, amin. A ɗaya daga cikin tafiye-tafiye na zuwa birnin Riyadh, na yi shirin zuwa filin jirgin sama kafin lokacin tashin jirgin da sa'a guda. Sai dai cunkoson kan hanya gami da binciken ma'aikata sun sa na makara a tafiyata. Haka ne ta sauri har na isa wajen ajiyar motoci. Cikin hanzari na ɗauko kati na sahale shiga ƙasa, wato biza. Inda na ajiye mota ta wuri ne wanda ni kaina bani da tabbacin wurin ajiyar motocin ma'aikata ne ko na matafiya. Kawai dai na sako da sauri daga mota na ɗauki jakata na rike a hannuna. Na shiga mahaya zuwa ɗakin bincike. Nan na cire duk abin da ke aljihuna na rike a hannu. Na danna madannar buɗe kofa, amma sai na ji sanarwa cewa wai a jikina akwai wani abu da ba zan iya wucewa da shi ba. Hakan yasa na shiga damuwa. Dan jim kaɗan sai na sana agogona ne ai, sai na cire, na sake danna madannar. Nan take ta buɗe, na wuce lafiya. Na isa wajen mai bada tikitin jirgi da sauri, na ce, ni matafiyi ne zuwa Riyadh, cikin jirgi mai lamba 1411. Sai ma'aikacin ya ce, ai jirgin ya cika. Sai na ce da shi, don Allah ka taimaka min, ina da wani alkawari ne wanda ba makawa an halarce shi a wannan dare. Sai ya ce, kada ka yawaita magana, don jirgi ya riga ya cika, kuma babu wanda zai ɗaga maka kafa. Sai na ce, hasbi Allah. Na fito daga wajensa, na tsaya ina kallon jirgin, bani da tsimi bani da dabara face ga Allah. Cikin sauri sai tunaninnika suka dinga kito min a kaina. Shin zan bar tafiyan nan ne, ko dai zai fi na tafi a motata, ko kuma kai ɗauki hayar mota ne zai fi. Sai dai zuciyata ta bani tafi a motar haya. Sai na koma bangaren 'yan tasi, na samu wani mutum cikin sabuwar mota kirar Toyota Camry. Na ce da shi, nawa zaka kai ni Riyadh? Ya ce, riyal 500. Haba kai kuwa dan uwa, riyal 500 yayi yawa, ka duba ka sassauta. Ai sassaucin kenan, ba tsawwala maka ba, haka ne kudinka. Yanzu kawai faɗan farko riyal 500 kuma ba za ka rage ba, ka kafe abinka? Ai ba na so ne na ɓata maka lokaci, na ga hanzari kake, shi yasa na faɗa maka farashin kai tsaye. Yanzu kenan babu wani ragi, ka faɗa ka kafe abokina? Magana ɗaya kenan, idan hakan yayi maka muje. Na yi ƙoƙari da magiya da nacin samun ragi wajensa, amma bai ragen komai ba illa riyal 50 daga ƙarshe. Na hau motar ni kaɗai a cikinta, na ce da shi, kai sauri, domin dole na isa Riyadh cikin wannan dare, ka ji ko? Ya ce da ni, sha kuruminka, zan yi gudu da kai tamkar tsuntsu. Ai kuwa haka aka ya dinga gudu na hauka, don na masa alƙawarin idan ya isa Riyadh da ni kafin isha'i zan ba shi ƙarin kyautar riyal 100 baya ga riyal ɗinsa 450. Ni ban sani ba, ashe wani bakon al'amari ne yake jana. Muna tafi muna hira, yana tambaya ta ina tambayarsa, muna raha don dai mu ɗebe kewar juna. Kwatsam sai mahaifiyata ta faɗo min kwakwalwata akan in kira ta. Ai kuwa na ciro wayata na kira ta. Ina kake ne ya Aba Sara? Sai na bata labarin yadda na rasa tafiya ta jirgi, sannan yanzu na hau mota ne domin na yi tafiyar. Ta yi shiru wanda hakan ya janyo hankalina. Sai kuma ta ce, ka kula ya kai dana, Allah ya kare ka daga sharrin abin da ke boye. Sai na ce, amin, zan kira ki da zarar na isa insha Allah. Kina da wasiya gare ni ne? Ta ce, kasancewar ka lafiya ya tsarin rayuwata. A nan muka kammala waya da ita, sai na ji wani abu a raina. Nake jin abin al'ajibi na shirin aukuwa da ni. Sai na kira matata, ta ce, ba na labarin ka ya rayuwata, kilomita nan kuka kai yanzu? Na ce, yanzu mun yi kilomita 150. Sai ta ce, wallahi mun yi rashin ka, in baka gidan gaba ɗaya duk ba daɗi. Sai na ce, Allah ya miki albarka, in Allah ya so ina nan dawowa a jirgin rana. Ki kula da yarana, ki sumbace mun susu, Allah ya kula mana da ita. Amin, albishirinka. Goro. Ai susun ka tarar da ta dawo, ta ce ina baba? Haba dai, ba ni ita. Baba ina kake? Susu nan ba da jimawa ba zan dawo. Zan miki doki kuma na kai ku yawo, mu je mu hau jirgin wasa mai sa yara ihu su ce baba. Su maman ya su yi kuka su ce umma. To mi ga maman ki wayar. Na'am? Kin ji ni da yarinya ta ko? Ai ko dai, Susu da Zaro zance? Allah dai ya raya mana ita. Amin.
Kina da wata wasiya ce a gare ni? Fata ta ita ce isowar ka lafiya. Ban sani ba menene dalilin da yasa damuwa ta so matsananta a gare ni. Na shiga zurfin tunani wanda ban dawo ba sai ji ne direba na tambaya ta. Ko mai direban ya tambaye shi, shin ya za su karke a hanya? Yana isa Riyadh kuwa? Mu haɗu a babi na gaba. Bayan kammala waya da matata, tunani ya taru min a raina. Sai jin ƙara mai tsanani ne, gaba ɗaya ni da direba muka rikice. Na san cewa taya ce ta fashe. Rage sauri, ka sanya alama don sauran motoci su san mun samu matsala. Shi ko magana baya iyawa. Ya kankame kan motar alamun tashin hankali a zana a fuskarsa. Cikin ƙanƙanin lokaci motar ta hantsala ɓangaren dama hannun da ba namu ba, ta dinga kundin bala. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Ina tsaka da furushi na ji wani duka mai ƙarfi ta ƙasan kaina. Na ji tamkar harshen wuta ya dake ni saboda tsabagiyar radadi. Motar ta wuntsila ba adadi har dai ƙarshe ta tsaya. A nan ne na yi yunƙurin fitowa in miƙe, amma na kasa ko da motsa gaba ɗaya a jikina. Na ji wani irin radadi wanda ban taɓa jin irinsa ba a rayuwata. Na kasa magana, idanuwa na a buɗe suke, amma ba na iya ganin komai in ban da duhu. Can sai na ji sautin takalman mutane na gabatowa kusa da mu. Ina ji suna cewa, kanshi na zub da jini. Sai na so jin numfashi na tsananta. Na ji wani irin zafi mai tsanani na tasowa daga kafata zuwa kaina. Sai na ji suna cewa, ina direban yayi ne? Ku ji sautin sa can nesa. Yana neman taimakon ku. Mutuwa zai yi ba makawa, baya iya motsi. Na ji raɗaɗin na ƙaruwa min. Ina ta tunane. Shin wannan ne ƙarshe na? Subhanallah. Na so nadama mai tsanani bisa lokutan da na ɓata a rayuwata. Da takaita ayyukan alheri da na dinga yi a rayuwata. Yanzu ga na al'amarin da dole mai aukuwa ne ba makawa. Sai na so jin sautin mutane na ɓace. Wannan abu daban tsoro yake. Allah sarki, Allah mai girma. Duhu ya so matsananta a idona. Radadi kuwa tamkar ana yayyanka jikina da wuƙaƙe. Sai na ji kamar wani abu na makure ni. Yana hana iska zuwan mu. Anan na tabbata rayuwata ta yanke kenan. Can sai wani mutum ya zo min cikin tsananin duhu da nake gani. Ya zo min da gemun safari fat. Ya ce da ni, ya kai ɗana, wannan ita ce ƙarshen rayuwarka, kuma na zo ne ina mai maka nasiha kafin ka haɗu da ubangijinka. Hakika na san ka, kai mutum ne mai hazaƙa, kana son alkhairi, don haka da sannu zan maka wasiya da wata wasiya, domin Allah ne ya aiko ni wajenka. Menene kake so? Ka ce na yi imani da giciye, domin na rantse da Allah shine kubutarka. Idan ka yi imani da shi, zan maishe ka ga iyalanka da yaranka, sannan in mayar maka da ranka. Ka faɗi haka da sauri, ba mu da lokacin tsahirtawa. Na san wannan shine shedan, duk da kai faɗaɗin da nake fama da shi na fitar raina. Ban gushe ba face ina mai yarda da Ubangiji na da biyayya ga Annabi na sallallahu alaihi wasallam. Na ce masa, maza ka juya ka bani waje maƙiyin Allah. Hakika na raye musulmi, kuma da izinin Allah zan mutu akan doron haka. Sai fuskarsa ta sauya yake cewa, ka saurare ni, ba za ka kubuta ba a yanzu, face ka mutu ba nasare ko ba yahude. In kuwa ka ƙi, zan ƙara maka radadi kuma in ɗauki ranka. Rayuwa da mutuwa duk suna hannun Allah ne, ba a hannunka ba.
ni ba zan mutu ba face ina akan musulunci. Sai fuskarsa ta yamutse, shaidanin ya ce, idan ka ƙi bin umarni na to za ka ɗanɗana kuɗar ka tun daga nan, kuma ya wadace ni tun da har na iya sanya ka kana mai saba wa Allah da yawa tare da keta iyakokinsa. Sai na ga ya kalli sama kamar ya hango wani abu da yake tsoro, da sauri sai ya gudu. Na yi mamakin saurin wucewarsa, amma fiye da haka shine mamakin menene abin da ya tsorata shi har haka. Ban ɗauki wani lokaci ba sai na ga wasu fuskoki baki a gare ni masu girman halitta jiki sun sako a gare ni, suka ce min assalamu alaikum. Sai suka yi shiru ba su ce komai ba. Tare da su akwai likafani, annan na tabbata wannan ita ce gargarata. Wani mala'ika mai matukar girma ya sauko, sai ya ce, ya ce rai na tsatsiya, ki fito zuwa ga gafarar Allah da yarda. Wallahi sai na ji aminci wanda ba zan iya misaltawa ba a sanda na ji wannan kalma daga gare shi. Sai na ce masa, bisharar ka ya mala'ikan Allah. Sai ya cire raina. Na kasance tsakanin yanayin barci da hakika, na ji tamkar ina miƙewa daga jikina ina hawa sama. Na waigo ƙasa sai na ga jikina mutane sun dabaibaye shi, sun sanya mayafi sun rufe shi. Ina ji wa jirgi har na so maganin mutane ƙanana a ƙasa na suka ci gaba da gudu da ni zuwa sama, har sai da na so maganin ƙasa tamkar ƙaramar ta mola. Sai na ce wa mala'iku, shin Allah zai shigar da ni aljanna? Wannan sani na wajen Allah. Mu dai mala'iku ne da aka wakilta mu don ɗaukar ran musulmai kaɗai. Dukkan mu sai hankulan mu ya karkata ga wasu mala'iku da muka ga sun zo sun wuce mu da sauri, ɗauke da wani ruhi mai tsananin ƙamshi. Inda na shaki ƙamshin miskin da ban taɓa shakar tamkarsa ba a rayuwata. Na ce wa mala'ikun, wani ne wannan? Ni dai banda na san cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen annabawa, da na ce wannan ruhin wani annabin ne, saboda irin rakiyar da na ga mala'iku suna yi mata da ƙamshinta, gami da yadda suke rike da ita cikin girmamawa da kuma karramawa. Allahu Akbar. Jama'a kun san wannan gawar waye? To mu haɗa babi na gaba. Wani ne wannan? Ni dai banda na san cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen annabawa, da na ce wannan ruhin wani annabin ne, saboda irin rakiyar da na ga mala'iku suna yi mata da ƙamshinta, gami da yadda suke rike da ita cikin girmamawa da kuma karramawa. Wannan ruhin shahidi ne, ya yi shahada a Falastin. Ɗazun nan Yahudawa suka kashe shi yana mai kariya da addininsa da garinsa. Hakika Allah ya sa yana da yawan ibada, gashi mujahidi. Kai cona, ina ma a ce mutuwar shahada na yi. Ba a jima ba sai na ga wasu mala'ikun dauke da wani ruhi abin kyama, wani wari mai tsanani na tashi daga gare shi. Waye wannan? Wannan mutumin Handusa ne, yana daga cikin masu bautar shanu. Ya mutu ba da jimawa ba bisa tsawa da Allah ya turo musu. Na gode Allah bisa ni'imar musulunci. Wallahi duk yadda na karanta waɗannan abubuwa ban yi zaton sa haka ba. Bisharar ka da alkhairi, amma ka sani al'amarin da ke gaban ka mai tsayi ne. Kamar yaya kenan? A sannan zaka shaida, sai dai muna so ka kyautata zatonka ga ubangijinka. Muka wuce wata jama'a ta mala'iku, muka yi musu sallama, sai suka ce, waye wannan? Wani mutum ne musulmi. Ɗazun nan ya yi hatsari sai Allah ya umarce mu da mu je mu ɗauko ransa daga mala'ikan mutuwa. Lallai Allah mafi nima ne da karamci ga musulmai, domin su alheri ne kuma alheri ne ƙarshen su. Su waye waɗannan? Waɗannan mala'iku su ne masu gadin sama, kuma su ne masu wurga shahab, wato taurari da ake jifan aljanu da shaidanu da su. Lallai halittarsu mai girma ce. Ai akwai waɗanda suka fi su girma ma. Su waye? Jibril da masu riko da al'arshi, kuma su halittu ne daga halittun Allah waɗanda ba sa aikata sabo a gare shi. Haka zalika ba sa aikata komai face abin da aka umarce su. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Hakika ba mu bauta maka kamar yadda ya kamata ba. Mun isa saman duniya. Hakika na kasance a tsakanin shauki da mamaki saboda abin da na gani. Haka zalika tsakanin tsoro da firgici. Na fuskanci cewa saman duniya na da matukar girma, tana da ƙofofi a rufe, akan kowace ƙofa akwai mala'ika mai matukar girma a tsaye. Sai mala'ikun nan biyu suka ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, maraba da mala'ikun rahama. Ba makawa wannan musulmi ne. Tabbas kuwa. Ku shigo, domin ba a bude kofofin sama face ga musulmai. Allah na cewa, lallai ne waɗanda suka karyata ayoyinmu kuma suka bijire. Ba a bude musu kofofin sama kuma ba za su shiga aljanna ba face raƙumi ya ratsa ta idan allura. Hakan ita ce sakayyar mu ga masu laifi. Sai muka shiga,
aiko na ya arba da abun mamaki. Wani gini babba na gani tamkar Ka'aba, mala'iku masu yawa na dawafi a kewayen shi. Wannan lallai shine Baitul Ma'mur. Mala'ikun suka yi murmushi suka ce, alhamdulillah. Mafi yawan musulmai waɗanda muka zo da sunan daga ƙasa suna gane wannan wuri. Wannan kuma falalar Allah ce, kuma falalar mutumin ƙwarai annabinku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda bai bar wani abu ba face sai da ya sanar da ku. Mala'iku nawa ne ke zuwa nan kullum? 70,000, kuma da sun wuce ba sa dawowa. Sai muka daga cikin matukar sauri zuwa sama ta 2. Daga nan aka yi ta buɗe mana har muka isa ta 7. Sai naga ita ce mafi girman sammai. Naga tamkar rafi a gabanmu. Naga mala'ikun sun kuyar da kawunansu. Allahumma innaka antas salam wa minkas salam, tabarakta ya zul jalali wal ikram. Sai na ji wani firgici. Na kaskantar da kaina, hawaye na zubo min. Sai Allah ya ce wa mala'ikun, ku sanya littafin bawa na cikin illiyin, wato rukunin da ake sanya littafayen aljanna, kuma ku maishe shi zuwa ƙasa. Domin daga gare ta na halicce su, kuma cikin ta zan maishe su, haka zalika daga gare ta zan tashe su wani lokaci na daban. Saboda tsananin firgici, tsoro da farin ciki da murna, ban iya cewa komai ba. Tsarki ya tabbata gare ka, ba mu bauta maka yadda ya kamata ba. Sai mala'ikun nan suka sauko da ni zuwa ƙasa. Duk sanda muka haɗu da mala'iku sai mu musu sallama. Sai na ce wa mala'ikun, shin zai yi na san abin da ya faru da gangan jikina da iyalaina? Jikinka dai za ka gan shi, amma iyalanka ayyukansu ne kawai da za su dinga maka kyautar, su za su dinga riskarka, amma su ba za ka gan su ba. Suka dawo da ni ƙasa suka ajiye ni kusa da jikina, suka ce min, ka kasance a jikinka, mu aikin mu ya ƙare a nan. Bayan an sanya ka a kabarinka, wasu mala'iku biyu za su zo maka. Allah muku albarka, ya saka muku da alkhairi. To amma zan sake ganin ku kuwa? A ranar kiyama za mu tsaya gabaki ɗayan mu. Wannan ita ce ranar halatta, domin dukkan mutane a jaru da mala'iku za su halarce ta. Sai na lura sa'ad da suka ambaci kiyama sautin su ya sauya, sannan suka ce, in ka kasance ɗaya daga cikin 'yan aljanna, za mu zo tare kuma za ka gamu. To bayan na ga aljanna kuma na ji sautin ababen cikinta, shin akwai sauran shakku a gare ni na zan shiga, ko za a kora ni wuta ne daga baya? Lamarin shiga aljanna lamari ne da Allah kaɗai ya mallake shi, kuma kai ka samu karramawa saboda ka mutu musulmi. Abin da ya saura shine a nuna maka ayyukanka a kabarinka da kiyama da kuma mizani. Sai fuskata ta sauya har na kusa kuka, domin ina tuna zunubai na tamkar manyan duwatsu. Sai suka ce da ni, ka kyautata zatonka ga ubangijinka, kuma ka kudurta cewa ubangijinka baya zalunta kowa. Suka yi min sallama, cikin sauri suka yi sama. Na ga gangan jikina a kwance, sannan sai na ji sautin kuka. Sauti ne da na san shi, mahaifina ne mai ƙaunata da kuma ɗan uwana. Subhanallah, ina nake ne yanzu? Sai na kalli jikina, na ga ana zuba masa ruwa. Nan na gane cewar yanzu ana wanke gawata ne. Sautin kuka nan na matuƙar takura min. Amma duk sanda na ji mahaifina na cewa, Allah ya sassauta maka, Allah ya maka rahama, sai na ji tamkar ana zuba min ruwan sanyi ne. Daga ƙarshe suka rufe jikina da farin likafani. Sai na ce a cikin raina, kai cona, a ce ma ban taɓa barin minti ɗaya ba a rayuwata face cikin ambaton Allah ko sallah ko wata ibada. Kaico, ku biyo izuwa babi na gaba domin sanin yadda ta ɗora. Cona, a ce ina sadaka dare da rana. Kai cona, babban abin da ke gabana shine kabari da abin da zai biyo bayansa. Sai na ji mai min wanka na cewa, shin za ku masa sallah ne bayan la'asar? Babana ya ce, insha Allah. Suka ɗauki gawata, ina kallanta amma ba na iya magana ko motsi. Suka shigar da ni akwatin sanyi da ake sanya gawawwaki a ciki. Can sai na ji ana cewa, ku ɗauke shi ku kai shi masallaci. Suka ɗauke ni, ina jin duk maganganunsu. Babban abin da ya fi damuna shi ne kukan mahaifina. Kamar in ce masa, kada ka damu ya baba, abin da ke wajen Allah ya fi alkhairi. Don Allah ka bar kuka, domin ina shan raɗaɗi a dalilin kukanku. Amma ko na faɗi ba za su ji ni ba. Ina jin sautukansu kuma ina gane muryar kowa. Hatta 'yan uwana duk ina jin maganganunsu. Suka isa masallaci suka ajiye ni, suka yi sallar la'asar. Na yi kwaɗayin da ma a ce ina tare da su mu yi sallar ni ma na samu lada. Can bayan idar da sallah sai na ji ladan na cewa, jama'a ku zo mi wa ɗan uwan mu sallah. Bayan liman ya so masalla, sai ga mala'iku biyu sun zo. Ɗaya na tambayar ɗayan cewa a cikin masu yin sallah nawa ne muwahidai waɗanda ba sa haɗa Allah da wani. Suna ta rubuta bayanai. Bayan kabara ta uku wacce a cikinta ne ake min addu'a, sai na ga mala'ikun suna rubuta bayanai masu tarin yawa. Nan na san suna rubuta addu'o'in jama'a ne.
Na yi fatan da ma a ce liman ya tsawaita wannan kabara kada ya ta hudu, domin har na so masararawa ina jin daɗi. Sai ya yi kabara ta hudu ya yi sallama, suka ɗauke ni suka kai ni. Suka ɗauke ni zuwa kabarina. Suna tafi cikin sauri, ina jin addu'ar da suke min, ina jin istirja'insu suna faɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina jin kukansu kuma da suke yi. Ni kuwa ina cikin halin ɗimuwa da tsoron abin da zan taras, domin yanzu ina tuna zaluncin da na yi tare da zunubaina. Haka zalika lokuta da na kwashe cikin shiririta da shirme madadin bautar Ubangijina. Lallai yanayin akwai tsoro. Bayan da suka isa kabarina, sai na ji sautuka da maganganu masu yawa. Ina jin maganar masu sanya ni a kabarina, ina jin su suna cewa, Matso da shi, da ku sako shi ta nan, ku bude hanya yawa. Ya Allah, abin da ake bani labari kuma nake gani akan wasu, yau gashi yana faruwa gare ni. Suka shigar da ni kabari, ina jin wanda ya ciro gawa tana cewa, Bismillah wa ala millahi rasulillah. Aka so shirya itatuwa da kwaɓe ƙasa ana sanyawa a kabarina. Kamar ne ihu na ce, kada ku bar ni anan dan Allah, ban san me Allah zai mun ba idan kuka bar ni. Amma ko na faɗi hakan ba za su ji ni ba. Daga duhu ya so matsananta, sautin mutane na rarraguwa, amma ana jin karar takalminsu da tafiyarsu. Ina ji wasu sun tsaya a saman kabarina suna yi min addu'a. Addu'a su ta kasance ɗebe kewa a gare ni kuma ta zama sassauci ga kirjina. Musamman ɗaya daga cikinsu da na je yana cewa, ku roƙa masa tabbatuwa domin yanzu haka ana tambayarsa. Kwatsam sai kabarina ya so ka sa a ranka cewa ko da Allah ya sanya ka wuta to ba za ka dawoma a cikin ta ba domin baka shirka ka kasance mai kadaita Allah. Sai na soma kuka na ce, to idan Allah ya sanya ni a wuta kwana nawa zan yi a cikin ta? Ka kyautata zato ga ubangijinka kawai kuma ka sani shi mai karamci ne, don haka yanzu za mu so mu nuna maka ayyukanka tun daga sanda ka balaga har zuwa ƙarshen numfashinka a sa'ar da kuka yi hatsari, kuma za mu so ma ni da sallarka domin ita ce ke bambance tsakanin musulmi da kafiri. Amma ka sani duk wani aiki na kwarai da kai ba za ka ga sakamakon shi ba, kasancewar ayyukanka na kwarai dukkansu an saka yi maka su. Me yasa? Kuma menene alakar wannan da zafin da nake ji a jikina? Tamkar an tattaro zazzabin duniya an tara min a jikina. Wannan na da alaka ne da sakacinka wajen biyan basussukan da ake binka na kudade da kayayyaki, kuma yanzu kana cikin hazari babba. Ya za a yi kenan? Yanzu bashi shine yasa aka saka yi ayyukana kuma makasudin wannan tsananin zafin da nake ji? Tabbas kuwa.
Kwatsam magana ta yanke sanadiyar wani haske da ya bayyana gare ni daga saman kabarina. Hasken da ya gusa da duhun ilahirin kabarina ya haskaka shi baki ɗayansa. Wani irin kamshi mai daɗi na fesowa daga cikinsa. Ban taɓa jin daddaɗan kamshi irinsa ba. Sai na ji hasken ya ce, Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wace ce ke? Ni ce Suratul Mulk, kuma na zo ne don nima maka rangwame a wajen Ubangijinka, domin ka kiyaye na tsawon rayuwarka. Kuma annabinku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya baku labarin cewa ina nema wa duk wanda ya kiyaye ni kubuta a wajen Allah. Maraba da ke, sura da na haddace ta tun ina karami, nake karanta kiyayen sallah da kuma a cikin gidana, gashi a yau ina matukar bukatuwa gare ki. Haka ne, don haka ne ma na zo nan, zan je na nima maka rangwame a wajen Allah yanzu. Duk wannan tsanani ya same ka ne a dalilin bashi da ake binka wanda kai sakaci baka biya ba. Kuma shine ya sanya aka ki nuna maka ayyukanka kana kake jin zafi a jikinka. To yanzu ya za a yi na kubuta? Ɗaya daga cikin abubuwa uku ne. Me su? Kafin na zayyano maka su, shin ko ka taba rubuta bashin da ake binka a takarda domin magadanka su biya maka? Da na ji wannan kalmar ta magada sai na ji kaushi a raina. Hawaye ya zubo min domin na tuno dukkan iyalaina. Mamata, babana, matata, ‘yan uwana da yarana, kai cona, me ya same su a bayana? Sai na tuno da karamar yarinyata, sanda muke waya take cewa, in za ka dawo ina so ka zo min da koko. To yanzu me za su ce mata idan ta tambaya ina nake? Ya rayuwarta za ta kasance bayan mutuwata? Matata yanzu me za ta yi kenan bayana? Yanzu ta zama bazawara kenan? Ya za ta yi da walhalin yarana a bayana? Na dinga tunane-tunane, hawaye na ta zubo min. Damuwa tana ta karuwa. Kaman ka tuno wani abu ko? Na tuno iyalaina ne. Ya za su kasance bayana? Suna da Allah. Shi ya halice su yake azurta su, kuma shi ne zai jibanci lamaransu. Sai wannan magana ta zamo tamkar ruwan sanyi ga makoshin majiyin kishiruwa. Na yi shuru ina tunani, sai na ji zafin jikina na karuwa. Don Allah zan iya sanin bashin nawa ne ake bi na? Na tambayi mala'ikan da ke kula da ayyukanka. Ya ce min riyal 1,700 ne. 1,000 na abokinka ne da ake kira Aba Hassan. 700 kuma guntu-guntun basussukan mutane ne da kace aka tara maka. Guza tsarin bashi? Tabbas kuwa, domin kana sakaci da ƙananan bashi tun tasowarka, baka damuwa da su balle ka biya. To su ne suka taran maka. To na suwaye? Riyal 5 na mai sai da kayan abinci ne. Ka sayi kayan abinci a wajensa. A lokacin baka da kuɗi. Ya maka magana ka ce zaka bashi, sanin da akwai wanda kuke haka dai ta lissafo min su. Saboda yanda kuke rena bashi yasa da yawan ku kuke shan wahala a kabarin ku. Annabin ku ashe bai gargade ku game da bashi ba? Har ma yake gaya muku cewa shahidi duk da girman matsayinsa, amma bashi ka iya janyewa a rike aikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me ce mafita? Wallahi jikina zai tsitsinke saboda azabar radadi. Allah sarki. Ko mai ce mafita ga wannan bawan Allah? Babi na gaba na tafe a biyo mu a cikinsa. Mafita dai ɗayan abu uku ne kawai. Me yesu? Ko dai wanda ke bin ka bashi ya yafe maka? Ai da yawansu masu mance suna bi na bashi. Wasu ma ba su san da mutuwata ba. Wasu kila masu mance ne ma balle su yafe min. Me ce mafita ta gaba? Ko kuma magadanka su biya maka bashin. Yaya magadana za su san cewa ana bi na bashi ko ga halin da nake ciki a yanzu? Ni gashi ban rubuta wata takarda da ke dauke da haƙoƙin mutane ba, balle su biya min. Domin mutuwa ta zo min ne ba zata, ban shirya mata ba kuma ban kawo ta nan kusa ba. To yanzu ya rage saura abu ɗaya. Zan yi maka ƙoƙarinsa. Wataƙila ya zama sanadiyar kuɓutarka. Zan gaya maka shi idan na dawo insha Allah. Amma yanzu na tafi. Don Allah kar ki tafi. Kada ki tabi domin ina jin tsoro da firgici ga zafin jikina da ke karuwa. Ba zan yi nesa da yawa ba, kuma zan tafi ne don neman mafitarka. Sai ta tafi, na rage ni kaɗai cikin kaɗaici da duhu. Damuwa da bakin ciki sun taru min, sai na tuna da wata addu'a. Ya Allah wanda baya ɗebe kewa da wani abu don ya bar shi, ko ya yi baƙunci bisa wani abu da ya ƙarar da shi. Kuma ya abocin duk wani baƙo, ka ji gan baƙunci na a kabarina. Ya wanda ke tare da ɗaya da ke kaɗaici. Ka ɗeban kewata a cikin kabarina. Sai na tuna ashe yanzu ba a duniya nake ba. Na riga na wuce gidan aiki. Nan ina gidan sakamako ne. Ban yi aune ba sai na ji sautin mahaifina mai ƙaunata.
kuma da sannan Allah zai amsa masa domin addu'ar mahaifa karɓaɓɓiya ce. Kai cona, na so a ce mahaifina bai daina addu'arsa ba a gare ni, yanayin yadda na ji daɗinta a kabarina da kuma jikina. In tambaye ko wani abu? Muna jin ka. Tun yaushe ne na rasu, kuma yanzu karfe nawa ne? Kwananka 3 da rasuwa yanzu, yanzu kuma lokacin sallar azhar ne. Na yi mamakin yanayin tafiyar lokaci, yanzu duk waɗannan abubuwa tsawon kwanaki 3 aka yi kacal. Yanzu duk wannan tsananin duhu da nake gani kafin hasken da ya haska kabarina a dalilin addu'ar mahaifina, yanzu duk lokacin azhar ne? Tafiyar da ke gabanka mai tsayi ce, fatan ma Allah ya taimake ka. Na soma kuka mai tsanani wanda ban taɓa irinsa ba a rayuwata. Na ce a cikin raina, tsarki ya tabbata ga Allah, sau nawa na zamo mai mantuwa game da wannan hali. Bawan Allah abin tausayi, mu hada babi na gaba domin karkare abin da ya biyo baya.